muhimmiyar magana ce ta kawo ni guri. Muhimmiyar magana? Sosai ma kuwa. Kin ga wannan mutumin na ɗan Jummai? Wato akwai wata harka da zo da ita. Kuma harkar nan za a samu kuɗaɗe masu nauyi. To ba da ni ba. Duk wata harka da zaka ce za a samu kuɗaɗe masu nauyi. Ni a yadda nake dinnan haka, ni ba bangare na ba. Haba dan Allah. Ku je ku yi bangaren ku can da ba ni duk wata gulma da ku sisi na ba ni duk bana so gaba ɗaya. Wannan ai ba gulma bace hajiya. Gulma ce mana. Ni da na kawo miki harkar arziki. Ba na so ka yi ta kanka kowa ita kansa. Ta ke gani. Kin ga yanzu bari in fara baki. Me cin hanci? Ba cin hanci bane. In kika dan samu kika sha lemo mai sanyi. Wannan ka rike a bakka. Ina da iyayen gida da ke taimakan da fiye da wannan. Ka je da gulmarka. Kaga ka shiga hankalinka da ni. Kaga ka shiga hankalinka da ni akan tseguman jama'a da kake ɗaukowa. Ka ce za ka zo ka dinga gaya mu. Wallahi tallahi ni dinnan da ka gani ba irin halina bane wannan. Ai ni gani ne ke ce ta mu ta zo ɗaya da ke. To ba na so. Dan haka ya kamata in zo in gaya miki abin da za a samu alheri. Harkar gulma alherin dubu nawa. Dan dan sawa alherin naka. Haba kai ki haka mana. Kai ka san kuwa ka san kai. Lai ina ba kai. Lai ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina wurin nan da yanku da gwamma. An gaya maka cewa ni ta wasa ce? Ko me yasa mutane ke rena ni ne? Sun kusan irin kashin farin da Allah yi min a jikina kuwa? Ni fa mai iya dukan maza 10 ce a lokaci daya. Ha! A ce za ka bani cin hanci? Gulmar wani a matsayina nawa? Yasa ba na raga kowa fa, wallahi Allah dukan maza nake. Yadda kuka ganin nan dukan maza nake yi. Kashi na kashin zaki ne kashi ɗaya ne. Gobe ka sake tarkana ta a hanya kace zaka ban cin hanci. Wai ka kawo min gulmar wani biye maka. Za a samu alheri ma kudai. Alherin wa? Alherin tsiya? Kwaɗayayye? To ni ba kwaɗayayya bace. Ni ba ka tafi kana waiwaye na ina ganin ka ai. Shashasha mai shashashan wani waje.